نعم الله يأتي هنا بعد الجنة أسردير مي تعيشي دندري أنا إنسان نازل أتي دندري وانا كودا بها رمضان با تويا ذاك هي قطن تلادر إذن أتكي وطن رمضان دي كاي كتاب الله كتربيس أي وندري دمكي أتكي وانا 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 ندليل نيسا النبي محمد صلى الله عليه وسلم يزما ينا يوان سي وندري تلوك اچند أكس وكما سدوت سورة قرآني بيقرما الله يأتي يا أيها المزمل يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا ذاك سوكد وانا آية صحابينا النبي محمد صلى الله عليه وسلم دمان زان الله كلهم كسان قوانا سكي صلى الله عليه وسلم sai ga babun su suka fara kumbura ba saukar da karshen ayar ba sai bayan shekara daya da aka saukar da ayar bayan shekara daya to daga nan ne sahabbai suka samu sauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai zama a kowace rana zai sallaci raka'a 11 ko ya sallaci raka'a 13 sallah ta nafila Aisha radhiyallahu anha tace yusalli arba'an fala tas'al an tulihinna wa husnihinna annabi yakan sallaci raka'a 4 kada ka tambayi tsawon wayannan raka'o'in kada ka tambayi kinsu dogayen raka'o'i ne wato sannan a cikin natsuwa ake sai ya huta sai ya kara tashi sai ya raka'a 4 su ma kada ka tambayi tsawon su da kinsu daga nan sai annabi ya wutiri da raka'a 3 ya zama raka'a nawa kenan ya zama raka'a 11 wata ran ya wutiri da raka'a 5 ya zama raka'a nawa kenan raka'a 13 Aisha radhiyallahu anha tace a Ramadan ko a wajen Ramadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga nan baya wuce raka'a 13 to amma doka ce babu dama mu ma mu wuce raka'a 13 ba doka bace saboda annabin ya bada dama annabin ya bada me ya bada dama a hadisi ingantacce wanda ashabu suna suka rawaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace salatul layli masna فإذا خشي أحدكم الفجر فليوتر بركعتين صلى الدري كاي ركعة بيو كاي سلاما كاي ركعة بيو كاي سلاما كانا هي فاراوا تون فرقون دري ها الفجر إذن كاجي زوران كامين كاي ركعة بيو الفجر زي فيتو تو سي كاي ووتري دي ركعة ديا النبي وين ركعو إيه دي كي شيدو غاي كي يسو سي مو يزو إذن متون زي تبي صلى تراوي هي كو تهجد سي أتم بيا إنا لما من دي فيكو ولي لمن سوري أسلا saboda haka masallatan ma yanzu sunayen su daban-daban ne akwai J5 akwai Siyana akwai Kilma to yanzu har an ma wuce yanzu har ɗan golf akwai ka san karshen gaggawa kenan wato shi abin da yake bukata aljanna without tears walƙiya guda an gama sallar nafilan kuma ya samu dogon ladan da yake bukata wannan ba gaskiya bane akwai limaman da aya ɗaya suke karantawa kawai da mutum ya kai fatiha ya ce summa nazar Allahu akbar ya na hizo serious wai ayar ma sai ya ji zaɓo ta tafi kowace gajera ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Abbas Allah ya ƙara masa yadda ya kwana gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda akwai gwaggwansa a gidan ita ce Maimuna da ya kwana a gidan yace da daddare sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi yana share fuskarsa yana karanta wasu ayoyi a ƙarshen suratu Ali Imran daga nan aka kawo masa abun alwala yayi alwala sai ya kabbarta sallah sai ce to ni ma na samu arha yau gashi zan bi annabi sallar dare sai yayi alwala shi ma sai me sai ya jona yace annabi da ya kamo raka'a farko da ya kai fatiha sai ya kamo suratul baqara suratul baqara tana da aya 280 da wani abu yace na dauka an yi raka'a 100 zai ruku aka yi 100 bai duka ba nace to watakila sai ya kai 200 aka kai 200 bai ruku ba nace to watakila sai ya kai karshen sura ana kai karshen sura yace fa fataha ali imran sai annabi ya bude suratul ali imran yace nace to watakila sai ya yi aya 100 a wannan surar ya kwashe 100 bai ruku ba yace to watakila annabi sai ya dangana da boda annabi yana kai karshen surar fa fataha nisa sai ya bude suratul nisa
araka daya annabi sai da ya karanta hizu goma yace kingin ka dan da ayi abun kunya aka ce wani abun kunya zaka yace in kyale shi ta sallati samana sai da dare mu ba cewa ne sai ka je kai dogon sallah irin wannan ba amma dai ina nuna mana kokarin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan idan muka zo zamu kamanta mu kamanta to ita wannan sallah da ake yi da dare a cikin watan Ramadan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bada kaida akan ta sai ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi duk wanda yayi tsayuwar dare a watan Ramadan yayi da imani dan neman lada wajen Allah to duk laifin da ya taba yi wa Allah Allah ya gafarta mishi saboda haka wannan sallah ta dare da muke yi tana wanke dan adam daga zunubi da duk ya taba yi wa Allah madaukakin sarki Allah ka ba mu ikon raye darare na wannan wata mai albarka musamman kwana 10 na karshe anan aka fi bukata a ƙara dagewa domin anan aka fi tsammanin samun daren Lailatul Qadr Allah ta'ala ya samu dace